ko zagin Allah kake yi shi time zai baka ya lokaci zai sa maka mutanen annabi salihu da suka kashe raƙumar annabi salihu Allah ya ce to a gaya musu an ba su kwana 3 yanzu duk wanda bai gama tsiyarsa ba mai je ya karasa sauran kwana 3 dukkanmu nan ajali Allah ya mana duk shegantakanka fir'auna ba time aka sami shi ba to lokaci aka sami shi ka kiyaye lokacin Allah fa inna ajalallahi la'at wa yaqalu allahumma in kana hadha كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم وإذ قالوا اللهم سكتي اللهم كاد حد اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك idan har wannan alqur'anin gaskiya ne daga wajen ka yake kai ka aiko Muhammadu da shi sallallahu alaihi wasallam fa amtir alaina hijaratan minas sama'i kamar ruwan duwatsu daga sama awi itina bi azabin alim ko ka zo mana da azaba mai radadi Abu Jahl shi ya jagoranci wannan addu'ar wa id qalu allahumma suka ce allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika idan har wannan alqur'ani gaskiya ne daga wajen ubangiji daga wajen ka yake in kana hadha huwa al-haqq min indika idan gaskiya ne daga wajen ka yake fa amtir alaina hijaratan minas sama kamar ruwan dutse daga sama au itina bi azabin alim ashe shirin Allah a badar da ahad wallahi waɗansu yara ne ƙanana guda biyu suka yi yaga da shi duk shegantakan Abu Jahl din nan to ba time yayi ba wallahi rayuwa kawai ka bi Allah ka samu sauki wallahi dabarar ka wallahi ba za ta fidda kai ba to shine Allah ce faqad ja'akumul fat to hukunci ya zo muku ba kun nemi ai hukunci ba Allah ce to hukunci ya zo matsaya ta zo wajen da za a ja layi an zo wa in tantahu fa huwa khairul lakum Allah ce in kun hanu shine mafi alkhairi wa in ta'udu na'udu Allah ce in kun dawo mu dawo shi Allah haka yake in ka tuba ka gyara ka kama hanya tiryan shikenan sai ya maka irin mu'amalar da ake ma wadda suka gyara in ka bata sai a maka mu'amalan wadda suka bata in kun gyara shikenan in kun bata shikenan wa in ta'udu na'ud idan kun dawo za mu dawo in kun bi hanya tiryan shikenan kun sha karka yadda wani wai ya dauka kai ba wayayye bane saboda ka nuna mai kai wayayye ne ka lalata kanka aje a haka aje a haka yanzu ga mu ga arramma boko da ya shata daidai gwargwado an gama karatu nan a'a an tafi Oyo ne ko Ogun an je an yi kwas kaza an je an dawo to amma da yake addini yake in zaka wani kallon ba kawai yake mishi ba a damu da turancinsa ba a damu da bokonsa ba a damu da kwasa-kwasansa ba a'a to idan kuma ka fetsaran ko baka yi sakandire ba in za a ganka kana iskanci a TikTok to kai wayayye ne to kaga ai wayewan ba yana alaka da ilimi bane iskanci ne wayewan nawa ne waɗannan fitsararrun da ake ganin wayayyun ne ko sakandire ba su gama ba haka ne yawa to ka lalace ne ko kuma ki lalace yawa in kin lalace shikenan zaki fito ki yi badala ki yi tsiraici ki yi zage-zage to shikenan ke kin san yancinki yawa wadda za a ganta multazima addininta a hannu a ce har yanzu bata san me ake ciki ba kai ka dauka iskancin sun wata duniya ake zuwa aje ai course ɗinta rashin kunya ne kawai to yanzu ya rima wani dan iska ne a Bauchi zai ce ya san abin da baka sani ba babu kawai dai shi bai da kunya ne to me waye wanda zai yi wanda kai baka san wayewan ba in bai da kunya dai bai da kunya kawai
shikenan walan tugniya ankum fi'atukum shay'an walau kathurat. Allah ya ce ba za ta amfane ku ba jama'ar ku da komai kuma duk yawanta. Walan tugniya ankum fi'atukum shay'an walau kathurat. Gungunku jama'ar ku ba za ta iya amfanar da ku komai ba duk yawanta matukar akan kafirci da sabon Allah kuke. Wa anna Allaha ma'al mu'minin. Ku sani lalle Allah yana tare da mu'mini. Saboda haka tarayya ta imani da aiki mai kyau shine tarayya na alkhairi. Me yasa? Saboda Allah na tare da masu imani. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Amma in dai an bauɗe, an kafirci, an fajirce, an kangare, to nan duk yawan tawagar ba za ta yi nasara ba. Me yasa? Saboda Allah bai tare da ita. To jama'a sai mu kwana nan. Sai kuma wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.